da zan yi kanki hakan so ne. Na bi hanyar ki amma kamar jidali ne. Na ji na yarda zan yi kona aiki ne. Tunda so bauta ne nima ya yi min zane. Zanen hidima kansa ko ban shirya ba. Gaskiyar zance kai ma kana cikin raina. In na kyale ka wallahi na yi wa kaina. Na bi nai nazari kai za ka cike gurbi.